البسه. A samu kurciya ba sai ka zama kurciya ta yanzu. Me zan gani? Me zan gani? Lajiyo! Lajiyo! Kai dan gashi gashi. Me zan gani? Fatar uwa! Lajiyo jiyo! Wannan dan gashi gashin fa. Dan riga riga rike dauko. Ba mun ce ka karuwa saurayi garin nan ba. To idan an yi sa Allah ya toya ani. Allah ya toya ani. Da ka ta abokina. Kai! Da ka yau wannan an mata miji kar ka ƙara shigowa nan. To wallahi ka ƙara shigowa mun bata mare. Kai kuma ki rasa wanda zaki daji bo shagen jiki kamar an kullawa mutiya zani. Ki zo ki dauko nan ki wani aje mana shi a nan. Da Allah dan tsaya. To Allah ka ji ko? Wai Ladio haka mutanen garin naku suke haka haka. Haka wannan bai rayuwa bace haba dan Allah ya za a ina ta wuni da saurayi na kuma kun tsaya a hanya sai hayaniya kuke wa mutane wannan wace iriyar rayuwa ce wannan ai ba dacewa bane. Barin kashe shi kai barin kashe shi wa kai barin kashe shi ya hakuri kwanaki mun kashe guda ɗaya bar wannan kar a kashe shi mu tafi kawai dan gidan kaso ba daɗi yawa alƙur'ani zama zama da dan da taro da mu zai ci kasa kaji kaji wannan dama da gani ba dan mutunci ba kaji wa kike da wa kike ba mutuncin ba banin mai shin garza wa mutunci ban san mutunci ba ban san mutunci ba ban san mutunci ba Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lami? Salam kuwa. Salam kuwa. Ina yaron da yake? Ashiru. Ashiru yana daki yana bacci. Yana bacci? Yana bacci. Da tuddazu da ya shigo. Ya shige ji ya kwanta ban ga ya taso bari yana ciki yana bacci. Yana daki yana bacci wato ma yana bacci ke kuma mai hukunci kora shi yaje makaranta kika ki kora shi wato ke ki mara mai baya akai ya zama lalatacce ko haba mai gida ni fa na dauka Ashiru bashi da lafiya ne yazo ya kwanta shi yasa abin da bai baya yi shi yasa na ce bari in zo in kyale shi dan kwanta ya da abin nan wallahi mai gida ni ban san ma a ce ko me yake damun sa ba ki mushuru me baki zan abin da yake damun sa ba in ba ka dogoriwa da bayan irin wannan lalata da yake yi zai ringa yin wannan shigantakan ne gashi nan an kakka mun yara daga kauyuka da birni suna nan suna ta buga karatu maimakon shi ya zama to ni ya gaje ni ya zama hafizin qur'ani ko da mutuwa nayi an makarantar nan bata mutu ba sai ya zo ya kwanta ya dinga bacci ba za ki dinga koro shi ba Mai gida mutum ba shi da lafiya ba dole ya kwanta ba? Yace miki bai da lafiya. To yana abin da baya ya shiga ya kwanta ba dole ne ko bai shi da lafiya ba. Mu laki tambaye lafiyarsa ba. To ni ba shi da lafiya tun da ya wuce nan lekar samu ya bacci wa zan tambaya yana bacci. Kai Ashiru. Ashiru. Na'am. Baba, mom. Ina abin da tsiyaya tai mom. Me yasa tsiyaye? Me sai ta tsiyaye? Shampen dina. Sandan ruwa. Kai. Me dalilin ka? Ni kin zuwa makaranta. Allah koro sun ji kwana gafan jiya. Ai yanzu cin nan me sake ni da wa? Koro so. To ko zai za ka koro sa waka. Allah ya saka bani. Nace yau za ka koro sa waka. Yau ka koro. Wato kaje gidan giya ko kaje gidan giya ka tafi nan sha ko ka ba da Allah ya jani ba da Allah ya jani wai ta ya dan ba ta alba wani ba ya ci uban sa nace wani ma ya ci uban sa ba ta alba wani ya ci uban sa eh
Allah malam kai hakuri haka dan Allah kai hakuri abin magana na a hankali mama ya bazan ba a jini ne yake zuwa bari ma ma fasa ma ma kai ko kun fasa ma kafa dan malam ko ga canjin ki mai a bashi kai bashi eh bashi kai saka da ni kun kuma ke so mi ta duwa da su a kwalta wallahi amma suka yi nisan duniya da su ne Ramsin za a da ganin ki ar hajiya ci da so ka lafiya to ba da mu Allah tsare na gode Allah sa na sani Allah idan wata ta kaka nake ni garin ne ya canja mun dan kwana biyu ban zuwa cikin ina yare shi wace kakar taki ko zaka san gidan wata babalami babalami mai koko la kuma ina zuwa na kwana biyu ban zuwa cikin ina yare ni babalami mai koko yawa babalami zaki ce eh albarka kenan kusa da makokociyar mu ce kusa da makarantar mu wallahi tallahi wallahi karki da mu baki da matsala in Allah da yanzu nan zan kai ki har wajen babu lami mai koko makociyar mu ce kusa da makarantar mu take in Allah da yanzu nan zan kai ki aha Allah ya mu zo. Ga gidan babu lami ne koko. Yawwa, wallahi bacci mai dama na. Ayin Allah da nan da gidan. To na gode kaji. Yawwa, godiya nake, godiya nake, nake da godiya. Wallahi nake da godiya. Kap, sabon zubi. Ai billahi allazi babu lami mai koko ta yi sabon zubi, wallahi tallahi. Ai kafin wani ya riga ni a gidan nan, wallahi sai na riga kowa. Dan haka billahi allazi Mariya billahi allazi ta canza saurayi ni nan nayi sabo budura billahi allazi daga birni ai dama ni gabaki dai na gaji daga nan wallahi dan wallahi nan budura bazan yadda a tafi da ni ba za mu ringa dora muku wannan shiri a tashar mu mai suna Gorama TV dake YouTube channel a dukkanin ranar Juma'a da misalin karfe 9 na dare Thank you.